wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba ka cika sai na cika, wallahi in dai ban ganci ba idan akwai wanda ya isa ya ganci Allah ya tsine mun. Me yasa zaka hana yaran mai gida shiga ciki? Waye kai da zaka hana ni iska? Lokacin da muke zuwa yake bi na har gida yake da bukata ta, kai ka isa ka hana ni in ganshi sai yanzu. Kawai kowanne ton a Nijeri ma kawai sai ya zo wuce kawai ka banna a zaune kamar wani gunki. Baka ciki fan ba? Na cike, me yasa baka bayan kai masa? To dan haka shi ma ba su cike fan ba, ba wanda zai je. Ka hana mutum ganin 'ya'yansa? Wallahi idan wani ya ƙara shiga nan gurin ba a ganna ba ka ce shege ne ta Allah. Kai barin gaya ba wai a matsayin ka na wata kunna ma wai. A matsayina na ɗan iskan siyasa. To a harkar siyasa ko harkar jagaliyanci a waje zaka je kai, ba a nan zaka yi ba. Nan harkar administrative ne. To a harkar jagaliyancin, a harkar iskancin a can itsinto ne na taimaki rayuwarsa, don haka dole zo inda yake ya taimaki rayuwata. Kai barin gaya ma wani abu, na rantse da Allah ka kiyaye kanka, idan ba kai wasa ba in ban halaka ka ba Allah ya tsinin Allah. Jarumar Kannywood Ummi Zizi ta ƙara jawo kanta zagi a gurin jaruman Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Masu sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar Ummi Zizi an yi hira da ita inda take bada labarin cewa ta kusa kashe kanta sanadiyar kuɗi da aka damfare ta naira miliyan 450. Bayan fitar wannan hira da aka yi da ita da kuma sauran abubuwa da maganganu da ta faɗa sun yi matuƙar jawo mata baƙin jini da zagi a gurin al'umma. Kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa da kuma tsokaci dangane da wannan bidiyon nata, wasu ma na ce mata makaryaciya saboda ta ce an damfare ta kuɗi naira miliyan 450. Al'umma da dama sun yi ta yin yamuɗi da ita dangane da wannan katobara da ta yi da kuma cewa da ta yi an damfare ta miliyan 450. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba ka cika sai na cika, wallahi in dai ban ganci ba idan akwai wanda ya isa ya ganci Allah ya tsine mun. Me yasa zaka hana yaran mai gida shiga ciki? Waye kai da zaka hana ni iska? Lokacin da muke zuwa yake bi na har gida yake da bukata ta, kai ka isa ka hana ni in ganshi sai yanzu. Kawai kowanne ton a Nijeri ma kawai sai ya zo wuce kawai ka banna a zaune kamar wani gunki. Baka ciki fan ba? Na cike, me yasa baka bayan kai masa? To dan haka shi ma ba su cike fan ba, ba wanda zai je. Ka hana mutum ganin 'ya'yansa? Wallahi idan wani ya ƙara shiga nan gurin ba a ganna ba ka ce shege ne ta Allah. Kai barin gaya ma wai a matsayin ka na wata kunna ma wai. A matsayina na ɗan iskan siyasa. To a harkar siyasa ko harkar jagaliyanci a waje zaka je kai, ba a nan zaka yi ba. Nan harkar administrative ne. To a harkar jagaliyancin, a harkar iskancin a can itsinto ne na taimaki rayuwarsa, don haka dole zo inda yake ya taimaki rayuwata. Kai barin gaya ma wani abu, na rantse da Allah ka kiyaye kanka, idan ba kai wasa ba in ban halaka ka ba Allah ya tsinin Allah. Jarumar Kannywood Ummi Zizi ta ƙara jawo kanta zagi a gurin jaruman Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Masu sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar Ummi Zizi an yi hira da ita inda take bada labarin cewa ta kusa kashe kanta sanadiyar kuɗi da aka damfare ta naira miliyan 450. Bayan fitar wannan hira da aka yi da ita da kuma sauran abubuwa da maganganu da ta faɗa sun yi matuƙar jawo mata baƙin jini da zagi a gurin al'umma. Kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa da kuma tsokaci dangane da wannan bidiyon nata, wasu ma na ce mata makaryaciya saboda ta ce an damfare ta kuɗi naira miliyan 450. Al'umma da dama sun yi ta yin yamuɗi da ita dangane da wannan katobara da ta yi da kuma cewa da ta yi an damfare ta miliyan 450. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu.
wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba ƙara cika sai na cika, wallahi in dai ban gan shi ba, idan akwai wanda ya isa ya gan shi Allah ya tsine mun. Me yasa tsakanin yaran mai gida shiga ciki? Waye kai da zaka hana ni iska? Lokacin da muke zuwa yake bi na har gida yake da bukata ta, kai ka isa ka hana ni in gan shi sai yanzu. Kawai kowanne ton a Nijeri ma kawai sai ya zo wuce kawai ka bar ni a zaune kamar wani gunki. Baka ciki fan ba? Na cike, me yasa baka bayan kai masa? To dan haka shi ma ba su cike fan ba, ba wanda zai je. Ka hana mutum gani yayansa? Wallahi idan wani ya ƙara shiga nan gurin ba a ganna ba ka ce shege ne ta Allah. Kai barin gaya ma a matsayin ka na wata kunna mawai. A matsayina na ɗan iskan siyasa. To a harkar siyasa ko harkar jagaliyanci a waje zaka je kai ba a nan zaka yi ba. Nan harkar administrative ne. To a harkar jagaliyancin, a harkar iskancin a can tsinto ne na taimaki rayuwarsa, don haka dole zo inda yake ya taimaki rayuwata. Kai barin gaya ma wani abu, na rantse da Allah ka kiyaye kanka, idan ba kai wasa ba in ban halaka ka ba Allah ya tsinan Allah. Jarumar Kannywood Ummi Zizi ta ƙara jawo kanta zagi a gurin jaruman Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Masu sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar Ummi Zizi an yi hira da ita inda take bada labarin cewa ta kusa kashe kanta sanadiyar kuɗi da aka damfare ta naira miliyan 450. Bayan fitar wannan hira da aka yi da ita da kuma sauran abubuwa da maganganu da ta faɗa sun yi matuƙar jawo mata baƙin jini da zagi a gurin al'umma. Kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa da kuma tsokaci dangane da wannan bidiyon nata. Wasu ma na ce mata makaryaciya saboda ta ce an damfare ta kuɗi naira miliyan 450. Al'umma da dama sun yi ta yin yamuɗi da ita dangane da wannan katobara da ta yi da kuma cewa da ta yi an damfare ta miliyan 450. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba ƙara cika sai na cika, wallahi in dai ban gan shi ba, idan akwai wanda ya isa ya gan shi Allah ya tsine mun. Me yasa tsakanin yaran mai gida shiga ciki? Waye kai da zaka hana ni iska? Lokacin da muke zuwa yake bi na har gida yake da bukata ta, kai ka isa ka hana ni in gan shi sai yanzu. Kawai kowanne ton a Nijeri ma kawai sai ya zo wuce kawai ka bar ni a zaune kamar wani gunki. Baka ciki fan ba? Na cike, me yasa baka bayan kai masa? To dan haka shi ma ba su cike fan ba, ba wanda zai je. Ka hana mutum gani yayansa? Wallahi idan wani ya ƙara shiga nan gurin ba a ganna ba ka ce shege ne ta Allah. Kai barin gaya ma a matsayin ka na wata kunna mawai. A matsayina na ɗan iskan siyasa. To a harkar siyasa ko harkar jagaliyanci a waje zaka je kai ba a nan zaka yi ba. Nan harkar administrative ne. To a harkar jagaliyancin, a harkar iskancin a can tsinto ne na taimaki rayuwarsa, don haka dole zo inda yake ya taimaki rayuwata. Kai barin gaya ma wani abu, na rantse da Allah ka kiyaye kanka, idan ba kai wasa ba in ban halaka ka ba Allah ya tsinan Allah. Jarumar Kannywood Ummi Zizi ta ƙara jawo kanta zagi a gurin jaruman Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Masu sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar Ummi Zizi an yi hira da ita inda take bada labarin cewa ta kusa kashe kanta sanadiyar kuɗi da aka damfare ta naira miliyan 450. Bayan fitar wannan hira da aka yi da ita da kuma sauran abubuwa da maganganu da ta faɗa sun yi matuƙar jawo mata baƙin jini da zagi a gurin al'umma. Kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa da kuma tsokaci dangane da wannan bidiyon nata. Wasu ma na ce mata makaryaciya saboda ta ce an damfare ta kuɗi naira miliyan 450. Al'umma da dama sun yi ta yin yamuɗi da ita dangane da wannan katobara da ta yi da kuma cewa da ta yi an damfare ta miliyan 450. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu.
wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba ƙara cika sai na cika, wallahi in dai ban gan shi ba idan akwai wanda ya isa ya gan shi Allah ya tsine mun. Me yasa saka ne yaran mai gida shiga ciki? Waye kai da zaka hana ni iska? Lokacin da muke zuwa yake bi na har gida yake da bukata ta, kai ka isa ka hana ni in gan shi sai yanzu. Kawai kowanne ton a Nijeri ma kawai sai ya zo wuce kawai ka ban na a zaune kamar wani gunki. Baka ciki fan ba? Na cike me yasa baka Bayan kai masa. To dan haka shi ma ba su cike fan ba wanda zai je. Ka hana mutum ganin 'ya'yansa? Wallahi idan wani ya ƙara shiga nan gurin ba a ganni ba ka ce shege ne ka Allah. Kai barin gaya ma Wai a matsayin ka na wata kunna ma wai. a matsayina na ɗan iskar siyasa. To a harkar siyasa ko harkar jagaliyanci a waje za ka je kai ba a nan za ka yi ba. Nan harkar administrative ne. To a harkar jagaliyancin a harkar iskancin a can tsinto ne na taimaki rayuwarsa don haka dole zo inda yake ya taimaki rayuwata. Kai barin gaya ma wani abu na rantse da Allah ka kiyaye kanka idan ba kai wasa ba in ban halaka ka ba Allah ya tsina Allah. Jarumar Kannywood Ummi Zizi ta ƙara jawo kanta zagi a gurin jaruman Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Masu sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar Ummi Zizi an yi hira da ita inda take ba da labarin cewa ta kusa kashe kanta sanadiyar kuɗi da aka damfare ta naira miliyan 450. Bayan fitar wannan hira da aka yi da ita da kuma sauran abubuwa da maganganu da ta faɗa sun yi matuƙar jawo mata baƙin jini da zagi a gurin al'umma. Kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa da kuma tsokaci dangane da wannan bidiyon nata. Wasu ma na ce mata makaryaciya saboda ta ce an damfare ta kuɗi naira miliyan 450. Al'umma da dama sun yi ta yin yamutsi da ita dangane da wannan katobara da ta yi da kuma cewa da ta yi an damfare ta miliyan 450. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba ƙara cika sai na cika, wallahi in dai ban gan shi ba idan akwai wanda ya isa ya gan shi Allah ya tsine mun. Me yasa saka ne yaran mai gida shiga ciki? Waye kai da zaka hana ni iska? Lokacin da muke zuwa yake bi na har gida yake da bukata ta, kai ka isa ka hana ni in gan shi sai yanzu. Kawai kowanne ton a Nijeri ma kawai sai ya zo wuce kawai ka ban na a zaune kamar wani gunki. Baka ciki fan ba? Na cike me yasa baka Bayan kai masa. To dan haka shi ma ba su cike fan ba wanda zai je. Ka hana mutum ganin 'ya'yansa? Wallahi idan wani ya ƙara shiga nan gurin ba a ganni ba ka ce shege ne ka Allah. Kai barin gaya ma Wai a matsayin ka na wata kunna ma wai. a matsayina na ɗan iskar siyasa. To a harkar siyasa ko harkar jagaliyanci a waje za ka je kai ba a nan za ka yi ba. Nan harkar administrative ne. To a harkar jagaliyancin a harkar iskancin a can tsinto ne na taimaki rayuwarsa don haka dole zo inda yake ya taimaki rayuwata. Kai barin gaya ma wani abu na rantse da Allah ka kiyaye kanka idan ba kai wasa ba in ban halaka ka ba Allah ya tsina Allah. Jarumar Kannywood Ummi Zizi ta ƙara jawo kanta zagi a gurin jaruman Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Masu sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar Ummi Zizi an yi hira da ita inda take ba da labarin cewa ta kusa kashe kanta sanadiyar kuɗi da aka damfare ta naira miliyan 450. Bayan fitar wannan hira da aka yi da ita da kuma sauran abubuwa da maganganu da ta faɗa sun yi matuƙar jawo mata baƙin jini da zagi a gurin al'umma. Kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa da kuma tsokaci dangane da wannan bidiyon nata. Wasu ma na ce mata makaryaciya saboda ta ce an damfare ta kuɗi naira miliyan 450. Al'umma da dama sun yi ta yin yamutsi da ita dangane da wannan katobara da ta yi da kuma cewa da ta yi an damfare ta miliyan 450. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu.
wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba ka cika sai na cika, wallahi in dai ban ganci ba idan akwai wanda ya isa ya ganci Allah ya tsine mun. Me yasa zaka hana yaran mai gida shiga ciki? Waye kai da zaka hana ni iska? Lokacin da muke zuwa yake bi na har gida yake da bukata ta, kai ka isa ka hana ni in ganshi sai yanzu. Kawai kowanne ton an jeri ma kawai sai ya zo wuce kawai ka banna a zaune kamar wani gunki. Baka ciki fan ba? Na cike, me yasa baka bayan kai masa? To dan haka shi ma ba su cike fan ba, ba wanda zai je. Ka hana mutum ganin 'ya'yansa? Wallahi idan wani ya ƙara shiga nan gurin ba a ganna ba ka ce shege ne da Allah. Kai barin gaya ma wai a matsayin ka na wata kunna ma wai. A matsayina na ɗan iskan siyasa. To a harkar siyasa ko harkar jagaliyanci a waje zaka je kai, ba a nan za ka yi ba. Nan harkar administrative ne. To a harkar jagaliyancin, a harkar iskancin a can tsinto ne na taimaki rayuwarsa, don haka dole zo inda yake ya taimaki rayuwata. Kai barin gaya ma wani abu, na rantse da Allah ka kiyaye kanka, idan ba kai wasa ba in ban halaka ka ba Allah ya tsina Allah. Jarumar Kannywood Ummi Zizi ta ƙara jawo kanta zagi a gurin jaruman Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Masu sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar Ummi Zizi an yi hira da ita inda take bada labarin cewa ta kusa kashe kanta sanadiyar kuɗi da aka damfare ta naira miliyan 450. Bayan fitar wannan hira da aka yi da ita da kuma sauran abubuwa da maganganu da ta faɗa sun yi matuƙar jawo mata baƙin jini da zagi a gurin al'umma. Kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa da kuma tsokaci dangane da wannan bidiyon nata. Wasu ma na ce mata makaryaciya saboda ta ce an damfare ta kuɗi naira miliyan 450. Al'umma da dama sun yi ta yin yamutsi da ita dangane da wannan katobara da ta yi da kuma cewa da ta yi an damfare ta miliyan 450. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba ka cika sai na cika, wallahi in dai ban ganci ba idan akwai wanda ya isa ya ganci Allah ya tsine mun. Me yasa zaka hana yaran mai gida shiga ciki? Waye kai da zaka hana ni iska? Lokacin da muke zuwa yake bi na har gida yake da bukata ta, kai ka isa ka hana ni in ganci sai yanzu. Kawai kowanne ton an jeri ma kawai sai ya zo wuce kawai ka banna a zaune kamar wani gunki. Baka ciki fan ba? Na cike, me yasa baka bayan kai masa? To dan haka shi ma ba su cike fan ba, ba wanda zai je. Ka hana mutum ganin 'ya'yansa? Wallahi idan wani ya ƙara shiga nan gurin ba a ganna ba ka ce shege ne da Allah. Kai barin gaya ma wai a matsayin ka na wata kunna ma wai. A matsayina na ɗan iskan siyasa. To a harkar siyasa ko harkar jagaliyanci a waje zaka je kai, ba a nan za ka yi ba. Nan harkar administrative ne. To a harkar jagaliyancin, a harkar iskancin a can tsinto ne na taimaki rayuwarsa, don haka dole zo inda yake ya taimaki rayuwata. Kai barin gaya ma wani abu, na rantse da Allah ka kiyaye kanka, idan ba kai wasa ba in ban halaka ka ba Allah ya tsina Allah. Jarumar Kannywood Ummi Zizi ta ƙara jawo kanta zagi a gurin jaruman Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Masu sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar Ummi Zizi an yi hira da ita inda take bada labarin cewa ta kusa kashe kanta sanadiyar kuɗi da aka damfare ta naira miliyan 450. Bayan fitar wannan hira da aka yi da ita da kuma sauran abubuwa da maganganu da ta faɗa sun yi matuƙar jawo mata baƙin jini da zagi a gurin al'umma. Kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa da kuma tsokaci dangane da wannan bidiyon nata. Wasu ma na ce mata makaryaciya saboda ta ce an damfare ta kuɗi naira miliyan 450. Al'umma da dama sun yi ta yin yamutsi da ita dangane da wannan katobara da ta yi da kuma cewa da ta yi an damfare ta miliyan 450. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu.
wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba ka cika sai na cika, wallahi in dai ban ganci ba, idan akwai wanda ya isa ya ganci Allah ya tsine mun. Me yasa zaka hana yaran mai gida shiga ciki? Waye kai da zaka hana ni iska? Lokacin da muke zuwa yake bi na har gida yake da bukata ta, kai ka isa ka hana ni in ganshi sai yanzu. Kawai kowanne ton a Nijeri ma kawai sai ya zo wuce kawai ka banna a zaune kamar wani gunki. Baka ciki fan ba? Na cike, me yasa baka bayan kai masa? To dan haka shi ma ba su cike fan ba, ba wanda zai je. Ka hana mutum ganin 'ya'yansa? Wallahi idan wani ya ƙara shiga nan gurin ba a ganna ba ka ce shege ne ta Allah. Kai barin gaya ma a matsayin ka na wata kunna mawai. A matsayina da ɗan iskan siyasa. To a harkar siyasa ko harkar jagaliyanci a waje zaka je kai, ba a nan zaka yi ba. Nan harkar administrative ne. To a harkar jagaliyancin, a harkar iskancin a can tsinto ne na taimaki rayuwarsa, don haka dole zo inda yake ya taimaki rayuwata. Kai barin gaya ma wani abu, na rantse da Allah ka kiyaye kanka, idan ba kai wasa ba in ban halaka ka ba Allah ya tsinin Allah. Jarumar Kannywood Ummi Zizi ta ƙara jawo kanta zagi a gurin jaruman Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya. Masu sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya jarumar Ummi Zizi an yi hira da ita inda take bada labarin cewa ta kusa kashe kanta sanadiyar kuɗi da aka damfare ta naira miliyan 450. Bayan fitar wannan hira da aka yi da ita da kuma sauran abubuwa da maganganu da ta faɗa sun yi matuƙar jawo mata baƙin jini da zagi a gurin al'umma. Kowa ya ta tofa albarkacin bakinsa da kuma tsokaci dangane da wannan bidiyon nata. Wasu ma na ce mata makaryaciya saboda ta ce an damfare ta kuɗi naira miliyan 450. Al'umma da dama sun yi ta yin yamutsi da ita dangane da wannan katobara da ta yi da kuma cewa da ta yi an damfare ta miliyan 450. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu.